Liverpool za ta ɗauki ɗan wasan Crystal Palace ɗan ƙasar Mali, Jacob Diouf, mai shekara 23 kan fam miliyan 70. Manchester United ta tuntuɓi Chelsea kan yiwuwar karɓar aron mai tsaron bayanta Marco Cucurella mai shekara 26. Ɗan ƙwallon Liverpool ɗan ƙasar Masar Mohamed Salah ya shaida wa ƙungiyarsa cewa yana son ya koma Al-Ittihad ta Saudiyya. Ɗan wasan bayan Arsenal da ƙasar Scotland Kieran Tierney mai shekara 26 ya je Sifaniya domin kammala komawar Real Sociedad a matsayin aro. Brighton ta amince da yarjejeniyar fam miliyan 23.2 wajen siyan ɗan ƙasar Kamaru Carlos Balabi. Ayes kuwa tana da tattaunawa da Atlanta United kan batun siyan ɗan ƙwallon tawagar Argentina Thiago Almada mai shekara 22.